nan ba zai yiwu ba ina jin yunwa. Ba zai yiwu ba ina jin yunwa baccin nan. Mu yanzu gashi wannan din nan ba fita. Ni fa har ga Allah fa koronan nan kai. Ko sisi ba ni da ita? Bari in je gurin mai indomi din nan a san abin da za gashi yau ba za a fita ba. Gidan ma saboda dokar da aka sani har yanzu ko buɗe gidan ba a yi ba. Ina jin yunwa gaskiya zan fita. An hana yara fito amma yara suna ta ballo. Haba da Allah, wannan kalan ciwo ne haka da haka. To ba za ban labarin da ake yi ba. Coronavirus mana. Sai mutane su ba mutane hannu. Wajen mutane wai don girman Allah wai ina miƙa masa hannu wai kai. Allah ya raba mu da wannan cuta lafiya. Yanzu atishawa kawai ne mutane sun gudu. Ina ga kudi kun damu yanzu a sallame insha Allah. Da kwai ne ko ba kwai? Allah. Ina jikka sauyi mana da Allah. Ka sai ne wajen na mutane yanzu ka zo sai kai hakuri ba ran sallame wannan bayan Allah. Kai hakuri za a sallame. Ka ji ka dawo. In Allah ya za a sallame ku. Malai ina ka. Kai da kwai ne? Kwai na. Allah an ce sai ta kama shugaba yaron wani shugaba. Ba ba da magani mana. A to gashi zo gani. Ga labaran masu turo. Ma gani ba gani. Baba, kai subhanallahi. Baba. Babba ka zuban mana da indoli fa. Kaka zuban mana da indoli. Kuma da Allah da ka shi wa ka. Kai Allah malaka ya daga zuwa ga kuma yake nemi ka rena mutane wayo. Kallon da ka fara zuwa da mutane kaya. Allah indomi din da a samu da kamar yadda aka saba. Da bashi baya. Da bashi baya mutumi na. Da sake an Allah mai gida wannan yunwa da ke ji. dan ana haka ai ba zan fito ba gobe. Mai gida. Allah ka bar shi ya mana aikin mu da zai mana. Wai kai mai gida wai ina ruwanka? Ka zo siye ne fa na zo siye fa. Kai banni da customer yanzu ake yi. In kai da baka biya kudin baya ba zan saba ba yanzu. Ka yau shi ya. Kwai biyu ko? Kwai biyu. Kaka je ka da mu. Indomi ɗaya kwai biyu da Allah. Baba, indomin nan fa wallahi ban da kuɗi yau sati guda. Baba baka biya na baya fa? Ni ban ba haka da ke ba. Haka da kai dan Allah. Kai wani Ya wallahi Allah ma ina ma da coronan nan. na'am. Ƙaryar banza ƙaryar wofi mu za a gaya coronan wallahi indomi din na haɗe ta zan wallahi cinye ta. Har ma kwai bihe na fasa wallahi. Kai. Corona don na su ganta. Ruwa na da wata corona. Ubanci kai. Ha. Kwana biyu ba fita. Yau sati na guda ban da ko sisi in banda na mai haka ba zai fita ba. Da na mai haka ba ya fita ba mun indomi.